ta da baci gari. Kano ta da baci gari. Yaro kwana mai ka zo an fi ka. Ilimin tsirowa su iya jarumin tsiri. Wata karsiya? Wannan Hadiza irin ta ita kadai ce. Ya aka yi? Kaga dan kwakul. Da? Wata hanya ta. Bita bitar Allah ka ce ta samun lamba. To shi ke sauri. Ce ta samu da. Zo kai kallo dan uwa, dan yaya abokin tafiya, dan yaya abokin tafiya. Kinga, ya Allah. Yayi, ogana ne ya ganki. To saboda kin mai sai in kawo miki waya. Wallahi kin san ba ni da wani aiki in ba nasa ba. Ya ganki saboda kin mai yace in je ki ya bani waya sai yace ki sa mai number. Wuri na kuma aikai ka? Je ka ce mai security waya. To hajiya, aikin ki shine a gaba na. Bayan je in ga mu. Lalle wannan bai sani ba. Oh no! Ga albishirinka hanyar nan tana da kyau ina ba ta waya ta karba amma ta ce in zo in tambaye ka security a wani security ya saka ban mata waya ban san security ba an so ya haka ta dai ban mata waya a za ta sa nan kai karban mun wayan nan mun ba su tafiya now waya ta yi nan what dan yi mai bayani abin da ya faru ina waya waya ce ta nan me nan waya ce zan Wallahi me ka tanya mande. na'am Me ka tanya mande. na'am kika ce Me ka tanya mande. to zan kawo miki 30 Kai. Allah ba ko ne da Allah dan ban 50 ne sai maka kai wai yanzu kuma kai wallahi na da layi ya kuri gadi yake a can gidan gadi Ya ta na tura karatu ta dawo min da shi. subhanallah